ina mai baka shawari tun daren wuri ka fito da memorin nan. Malamin nan bai da daɗi fa, mugu ne wallahi. Ni kan ai na faɗa gaskiya na ne, wallahi ka zina ma rantso musulmi. Wallahi ba na ɗauki memorin nan ba. Haba, ka bayar fa malamin nan ba shi da imani. To ni na faɗi gaskiya na ne. Ni wallahi ba ni na ɗauka. Ku kuma me ke tafi da ku? Memory ne aka sace kuma ga wanda muke zargi. Ni wallahi ni ba la mala ai ga memorin ma ai. Ai ga memorin an samu. Ka gani Allah ga memorin an samu. Kenan kai ne barawo. Na rantsa Allah malam ba na dauka ba wallahi aljanu ne suka samu ajihuna. Wai Allah malam wallahi ba na dauka.